kuɗi na ya ci mun. To yanzu wannan 1,500 da na baka. ina jinka. Kar ka bar shi ya ce ufa. Haba. Domin je kawai tafiya ta tafi. Kawai a tafko shi. Yanzu abin da baba zai min kenan har 'yan sanda ya je ɗebo mu. Wallahi sai ya yi furin yau. Yawwa. Wallahi yau direct ma za a yi mai. Yawwa. Wallahi sai ya ji. Shi ne gaskiya. Haba. Wannan rayuwa. Yawwa ai gashi nan. Nan da gidan nasu kenan. A'a ai gashi nan. Baka dade. Shi ne. An gama. Shi ne gashi nan. A tafi da shi kawai. Wallahi sai ka ji. Amma da ganin ka ne. To baba lafiya har ka je ka ɗebo mun ma'aikata haka. Ya ba zan je in shigar da kai gurin 'yan sanda ba. Magana kuɗi na da nake bin ka. Tunda in mun yi kokawa feffiyaɗa ni za ka yi da ƙasa. Shi ne na ɗauko hukuma ta shiga tsakaninmu. Baba, yanzu ya kake so a yi mai kawai. Kawai yalla bai a tafi da shi. To ai ina ga baba ba sai ka ɗauko mun hukuma ba sai mun je police station ba. Kamar ya, wallahi sai ka je. Wallahi sai ka je bayan kanta. Baba, Na'am. ka gane? Wannan abun ma fa kaida kai kake da laifi. Ni ne da laifi. Wallahi kai ne da laifi. Kai, jikar Allah, jikar Allah. To ni dai na san ba ni da laifi ranka ya dade. Na gode. Wai ya yalla bai za ka sallami ne laifi. A wannan rintsin ya za a ce ka je kuɗi. Ni da haƙƙi na. Wallahi sai rashe biyu da mujiya. Allah ya ka tafi caji ofis yanzu nan. Wallahi in kai ka bayan kanta yanzu nan. To kai ba hukuma ba ne? To ku hukuma kuma aka ce kuma kai ka zalunce ni. Dan haka wuce da Allah kai za ka zo ka bata mare ba. Allah ya isa kai da shi. Allah